ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode da kallon. To yanzu kuma sai rahotanni. A jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo, sojoji suna neman wani takwaransu soja game da kashe mutum 13 waɗanda suka hada da mata da ƙananan yara a garin Uvira na yankin gabashin ƙasar a wayewar garin jiya Juma'a. Akwai dai 'yan bindiga da dama da ke kai hare-hare a wannan yanki inda aka tura sojoji domin kare fararen hula tare da haɗin gwiwar gidauniyar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga fassarar rahoton Gaius Koyne daga birnin Kinshasa. Wannan wani abin takaici ne da ya auku a Uvira, garin da ke gabar tafkin Tanganyika, wani tararren ruwa mai kyau mafi girma na biyu a duniya. Gungun wasu mutane da suka fusata sun gudanar da zanga-zanga, suna neman a sauya sojojin bataliyar da ke aiki a yankin. Sun kuma buƙaci gwamnatin ƙasar ta biya diya ga iyalan mutanen da aka halaka, a kuma kula da lafiyar waɗanda aka raunata a lokacin harbin nan kan mai uwa da wabi. Sojojin dai sun shaida wa BBC cewa sun tura wasu dakaru don su nemo sojan da ya aikata wannan kasassaɓa cikin mayan barasa. Za a kuma gurfanar da shi a gaban kuliya da zarar an damƙe shi. Wannan abin tashin hankali ya auku ne a lokacin da yankin ke farfadowa daga wata balahirar makekiyar ambaliyar ruwa wadda ta halaka mutum 40 ta kuma raba dubbai da muhallansu, ga kuma miyagun hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed da fassarar rahoton Gaius Koyne daga Kinshasa. To idan muka je Najeriya, shugaban kasar Muhammadu Buhari ya ce jami'an tsaro wato na kasar suna kokari a fafutukar shawo kan matsalar tsaro a kasar, sai dai yana ganin har yanzu da sauran jan aiki a gaban su. Gwamnatinsa kuma a shirye take ta bayar da kayan aiki ga jami'an tsaro suke bukata domin a yi maganin hare-hare da ake kaiwa musamman a jihohin yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, inda ya ce yana cike da takaicin halin da ake ciki ta fuskar tsaro a waɗannan jihohi. Shugaban na Najeriya ya ambata hakan ne a zantawar da yi da manema labarai bayan gama sallar Idi a fadar gwamnati ta Aso Rock jiya Juma'a. Ka ƙarin bayanin da Malam Garba Shehu mai magana da yawun shugaban ƙasar yewa Abdulsalam Ibrahim Ahmed kan waɗannan batutuwa. Abin da yake faruwa dinnan jefi-jefi ka ji an bincike nan an kai hari nan a ƙauye an sace mutane ko an sace dabbobi, in ba ƙarshen su aka gani ba ai ba za a ce an samu nasara kwanciyar hankali ta dawo jama'a ba. To amma wannan ba wata alama ce ta nuna gazawar su jami'an tsaro a fafutukar da suke ba? To shi dai ya auna ya ce bayani da ake masa kullum akan maganar tsaro. Duk sati rahoto da yake samu akan tsaro sun nuna akwai abin da ke damunsa akan waɗannan yankuna. Ana yin ya ƙoƙari kuma yadda gwamnatinsu ta samu ƙasar ya ce ya tabbatar 'yan Najeriya sun san gwamnatinsu ta yi kyakkyawan tasiri akan maganar tsaro. Amma fa da sauran aiki kuma dole a tashi tsaye. To wannan bayani nasa yana zuwa ne a daidai lokacin da mafi yawan 'yan Najeriya suke korafi cewa shugaban ƙasar nan ba a barin shi ya san takamaiman halin da talakawa ke ciki ta fuskar tsaro. To wanda da ya faɗi wannan ina ganin kalamai ne na rashin sani da kuma na rashin fahimtar abin da yake gudana. Wannan saboda haka zargi ne mara tushe na siyasa. Wasu masana sha'anin tsaro na ganin kamata ya shugaban ƙasa ya yi tozali da su sojoji da ke gwagwarmaya da 'yan bindigan nan a daji a basu su yi magana shi da su ya ji ta bakin su ya san me ke faruwa. Maimakon su manyan hafsoshi ko manyan jami'an tsaro su rairaye bayanai su kawo masa. Wato shi irin wannan maganganu da mutane suke yi ba su san irin faɗin iko na shugaban ƙasa ba. Shugaban ƙasa an aka ce kai ne shugaban ƙasa kamar Najeriya. Duk wani abin da ƙasar nan ta mallaka na fili ko na sirri kana da iko a kansa. Shugaban Muhammadu Buhari in yana so yau a kawo masa soja 100 daga gari kaza, 'yan sanda da gari kaza su gaya mara ba abin da zai hana a kawo masa su. To amma a iya gaya musu abin da za su faɗi mashi maimakon gaskiyar abin da ke faruwa. To ina gaya maka cewa ba abin da za a iya ɓoyewa da shugaban ƙasa ba zai nemi a gaya masa ba. To kwanan nan wasu 'yan majalisar dattawa suka yi korafi cewa sojojin nan ko kuma jami'an tsaro da ke yaƙi da 'yan bindigan nan fa ba su da isassun kayan aiki ingantattu. Ni dai na gaya maka cewa da kansa ya faɗa cewa gwamnatin sa shirye take
ta ba su duk abin da suke bukata don a maganin waɗannan fitina. Fatan mutanen da ke fama da waɗannan fitintunu a ƙauyuka musamman a arewacin Najeriya nan shine su gani a ƙas. Kuma na gani, yau aka fara fitina a ƙasar nan, yau me yake faruwa a jihar Benue, me yake faruwa a Plateau, me yake faruwa a Nasarawa. Ai da nan fitinar take mai ƙarfi ko? Ya ko ai alhamdulillah. To amma ai da suka sako mutane a gaban Allah da za ga bayanta. To amma ai gani ake kamar wannan matsala ta sauya wa gyambo kafa. To ai duniya harkar kullum daga wannan abu sai ka ji wannan daga wannan sai da yawa ƙarshen ta wannan fitinar da kake magana tsakanin Zamfara, Sokoto da Katsina da Niger. Insha Allah in aka ga bayanta ba mu san kuma me zai taso ba. Yawa watakila ma a yanar gizo ne wata fitina za ta tashi. Wallahi alamu. Malam Garba Shehu mai magana da yawun shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. To masauro za ku iya leƙawa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin sake saurarar wannan wato hirar da muka yi da makusancin shugaban Najeriya Malam Mamman Daura ta kusan mintuna 20 inda sannan kuma za ku iya kallon wato bidiyon ita wannan hira duka dai a shafin namu na wato bbchausa.com domin kallon ita hirar da aka yi da shi ta minti 20 sai ku leka shafinmu na YouTube ga waɗanda ba su da damar shiga intanet sai su tara da mu a shirinmu na daren yau karfe 8:30 inda za mu ƙara kawo muku maimacin hirar. To yanzu dai a Najeriya a tsakar daren yau ne ake cika shekara guda cif bayan da wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba suka ɗauki Abubakar Idris Usman wanda aka fi sani da Dadiyata, wani malami da ke koyarwa a jami'ar tarayya ta Dutsen ma a jihar Katsina. An yi awon gaba da malamin jami'ar ne daga gidansa da ke jihar Kaduna a bara, kuma har yanzu babu ɗuriyar inda yake ko halin da yake ciki, al'amarin da ya jefa iyalinsa da iyayensa da sauran danginsa cikin matsananciyar damuwa, kamar yadda matarsa Khadija Ahmed Lami ta bayyana wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed. Ba zan iya misalta maka damuwan da muke ciki ba, saboda na tabbatar maka ko bacci irin na fara bacci na tuna abin na farka ban iya komawa bacci, saboda ba ma san ina mutum yake ba, baka san ta wani tunani za ka fara yi ba, wani hali yake ciki, wurin da yake ma ba sani ba, balle ka fara tunanin wani hali yake ciki, me yake faruwa da shi. Ban san ta ina zan fara faɗa maka wannan damuwa, saboda yanda nake zaune da yara suna tambaya na ta Hanifa, dama ita ce take da wayo, ita ce babba, shekaran ta 6 da rabi, kullum ina ce mata yayi tafiya ne zai dawo. A ta gajirin ta fara gane ku, ta ce har yanzu a lafiya mama bai dawo ba. Wancan sallan lokacin da aka yi karamar sallah tana ce mu mama amma abba ya kusan dawowa, don ta san duk sallan da ake tare da shi ake. Na ce mata insha Allah zai dawo, ba mu cire rai da shi ma, muna tare kullum zai dawo. To ya rayuwa take a wannan tsawon lokaci gare ku? Yan uwan shi, iyayen shi da iyayena da yan uwana duka suna taimaka mana. Bayan da za mu yi, muna kai kukan mu wa Ubangiji kullum, kawai abin da muke yi kenan, ba abin da za mu iya yi. Fatan mu kullum da roƙon da muke Allah ya dawo da shi lafiya, ya dawo ga iyayen shi da iyalan shi da yaran shi. Ko za ki iya tuna yadda lamarin ya auku? Kullum ina ganin abu a idona, abin yana tare da ni. Bayan ya dawo a nan cikin gidanmu da yake Barnawa a Kaduna, misalin karfe 1 na dare wasu suka tafi da shi, da har yau ba mu san ko su waye ba mu kuma san wani abu game da shi ba har yanzu. To su 'yan sanda ba ku samu wani bayani daga wajensu ba? To sun ce suna ƙoƙari kan ganin ko ina wurin da yake ko yana ina, amma har yanzu ba wani labari. To me kike jin ya jawo aukuwar tafiya da shi din? Gaskiya ban sani ba zan iya ƙayyade wani abu. Ban da wani abu da zan iya cewa kullum roƙonsu nake tausaya wa yarana, tausaya wa iyayen shi. Ina roƙonsu alfarma da gafara idan akwai abin da ya musu, ya haƙuri su yafe mishi. Mu ma mu roƙe su a madadin shi su yafe mishi, don Allah su ya haƙuri su sake shi. Khadija Ahmed Lami kenan, matar Abubakar Idris Usman wanda aka fi sani da Dadiyata, wani malami da ke koyarwa a jami'ar tarayya ta Dutsen ma a jihar Katsina, wanda aka ɗauke kuma ba a ji ɗuriyarsa ba
yau shekara guda kenan. To yanzu karfe 8:16 a Najeriya da Nijar. Imam Sale ke gabatar muku da shirin hantsin daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin kun ji cewa mummunar guguwar Isaias ta auka wa tsibirin Bahamas yayin da take kan hanyarta ta zuwa jihar Florida. Yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya. Barkanku da sake kasancewa da ni Fauziya Kabir Tukur a shirin lafiya zinariya daga BBC Hausa. A makon da ya wuce kun ji bayanin Dr. Asiya Ahmed Sama ta babban asibitin ƙasa da ke Abuja a Najeriya kan abubuwan da suka kunshi goyon ciki, kama daga alamomin farko na shigar ciki da matsalolin da ka iya faruwa a lokacin da ciki yake ƙarami da idan ya girma. Kuma kamar yadda na yi alkawari, wannan makon likitar za ta bayar da muhimman shawarwari ga mata masu juna biyu. Sannan za ta yi bayani kan fara naƙuda da haihuwar ita kanta. Haka kuma, Dr. Asiya za ta yi tsokaci kan shayarwa da abin da ya kamata mahaifiya ta fara yi bayan ta haifi ɗanta lafiya. Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) ta ce mace 810 ne ke mutuwa kowace rana a faɗin duniya dalilin matsalolin da ke tasowa a lokacin goyon ciki da haihuwa. WHO ta ce lafiyar uwa na nufin ingantacciyar lafiya ga mace a lokacin da take da ciki, da lokacin haihuwa, da lokacin da take jego. Hukumar ta ce duk da ci gaban da aka samu a ɓangaren kiwon lafiyar mata masu juna biyu a shekaru 20 da suka gabata, kusan mata 295 ne suka mutu a lokacin goyon ciki da haihuwa a shekarar 2017. A cewar hukumar, zubar da jini fiye da kima, da hawan jini, da naƙudar da ke zuwa da matsala, da zazzabin cizon sauro, da rashin isasshen jini, da zubar da ciki ta hanyoyin da basu dace ba, da ciwon zuciya su ne cutukan da suka fi kashe mata a lokacin goyon ciki da haihuwa. Sai dai zuwa asibiti a kan lokaci na iya takaita yawan mace-macen mata masu juna biyu a cewar hukumar. Haka kuma ta ce shawo kan matsalolin rashin daidaito da ke shafar samun ingantaccen kiwon lafiya na da matukar muhimmanci wajen tabbatar da cewa duka mata masu juna biyu na da damar samun kula mai kyau. Dr. Asiya Ahmed Sama ta babban asibitin ƙasa da ke Abuja a Najeriya ta bayar da shawarwari ga mata masu juna biyu. Lokacin da mace ta fahimci cewa akwai ciki, to abu na farko shine ta yi ƙoƙarin zuwa rajista da wuri asibiti. Na biyu kuma maganukan da ake bayar mata masu ciki a kiyaye da sha. Yawan zuwa asibiti akai-akai a lokacin da aka ce mace ta dawo. Idan sati biyu aka baki, idan sati biyun ya cika sai ki je. Ya danganta da lokacin da aka baki. Wata ɗaya ne, bayan wata ɗaya nan a wannan lokacin sai ki koma. Sannan kuma a mai da hankali wurin cin abinci mai kyau, mai gina jiki. Ba wai kullum a ce tuwo ko shinkafa ba. Yana da kyau idan akwai wake a haɗa shinkafa da wake, da gayyukan da muke da kamar yadda muka yi magana a baya, duk za a iya haɗawa a ci. Sannan kwana a gidan sauro, mace mai ciki kuma har dai idan ciki ya yi nisa, yana da kyau ta sani cewa kamar idan tana a kwance ne, za ta tashi a hankali, ta zauna tukuna kafin ta miƙe. Saboda akwai matan da wani lokaci sukan zo mana su ce kawai suna zaune sun tashi kai tsaye sai sun fara ganin jiri, wasun su ma su faɗi. So yana da kyau idan mace tana kwance za ta tashi ta zauna tukuna kafin ta tashi. Idan da zaune take za ta tashi tsaye, sai a tashi a hankali.
kuma abin da mace bata saba ji a jikinta ba idan ta ji shi to ya kamata a je asibiti saboda a yi bincike a gano ko menene. Wata matsalan kuma mata da sukan zo da shi shine su zo suna samun zuban ruwa a gaba sosai da kuma ƙaiƙayi. To ita ma matsala ce wanda akwai maganinta idan mace ta samu wannan abu ta yi magana. Idan kin samu wannan matsala ba abin rufewa ba ne, ki ma likita magana. Wasu kuma sukan samu zuban ruwan sosai ba tare da ƙaiƙayi ba. Idan an samu haka a yi magana, za a yi bincike a gano kuma akwai taimakon da ake badawa na wannan matsala. To likita, wacce ce alama ta farko da mace za ta gani ta san cewa ta fara naƙuda kuma tana dab da haihuwar jaririnta? So, a lokacin da ciki ya girma, na farko dai tun kafin